Alhamdulillah, masha Allah. Kai tsaye kenan yanzu daga babbar kotu da ke unguwar Bamfayin Mila Road wadda take shari'a tsakanin akan kujerar gwamnan jihar Kano. Kai tsaye ga muna tare da ɗaya daga cikin lauyan jam'iyyar PDP wato Barrister Yusuf Muhammad. A barista, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji yau gashi an zo an zauna ba a bata lokaci ba, dos dai da dai mai bi zama da aka yi tsakanin lauyoyi aka dinga tattaunawa. Mita mai shari'a har ta sallami mutane tana maganar sai zuwa gobe kenan. Ko al'umma na san za su so su ji wani irin zama aka yi yau ko kuma wani irin cigaba aka samu da har wannan zama ya zamanto da wuri haka an fito. Alhamdulillah, ka san kamar yadda ka sani muna ta kokarin gabatar da shaidu wanda muke kara ba sa so, kuma shari'a take tafiya kasancewar sun tabbatar muna kan nasara. Abin da ya faru yau, in da ka tuna, akwai mutane 8 wanda kotun ɗaukaka kara jiya da take Kaduna ta ba da umarni lallai a saurari shaidunsu. Mun tabbatar mun ba da wannan umarni ga wannan kotu ta karba, kuma mun shirya wannan shaidu yau don mu ɗauke su, amma kotun tana da ra'ayin cewa akwai wata typing error, ma'ana mistake a cikin order da aka kawo mata, wanda ita fahimtar ta tana ganin kamun ta ɗauki wannan shaidu sai an warware su. Wannan ya saka makaita bayanai domin kotun ta fahimci cewa wannan bayanan ba su da su wayanda muke kara suke yi ba su da wani muhalli, amma kotun tana da ra'ayin cewa lallai ya kamata. Wannan ya sa kotun ta daga domin a warware wannan matsala, sannan mu ci gaba da gabatar. Kamar yadda barista yake magana, duk da ni ba lauya bane, amma na ji lauyoyi suna ta faman tattaunawa akan wai wani spelling mistake ne, dos kamar reply ana maganar reply ne zo a takardar. Ina ganin kamar shine kawai matsalar da aka samu dangane da wannan. Abin da muka nema shine order ta kotu ta ba mu dama, an order a leave of the court to give us an opportunity to rely on the evidence of that 8 witnesses. So our orders aka rubuta leave is hereby given to the appellant to reply to that 8 witnesses. So wannan shine a gurin sai kawo matsala, amma abin babu wani rudani a ciki, domin babu yadda za ka kace turancin da yake za ka ce wai reply one. So it is very very straight and clear. To amma ka san duk yadda kake yaki da wanda baya son gaskiya, duk wani dan guntun abu da yake ganin zai kare shi zai kwakulo shi, wanda kuma nisan Allah da hakan ba zai ba su dama ba. Ka san sanda za ka kashe mutum dole sai ya yi ihu, wani ya ta miƙa, wani ma da gudu za ka bi da shi ka tattaki. Ban katsa barista ba, kamar yadda na ji wasu daga cikin mai bi magoya bayan jam'iyyar PDP suna magana cewa su abin da suka fuskanta dos dai kamar delay tactics da ake magana ne, wa'annan bangaren lauyoyin gwamnati suke ja, har ya zamanto wasu a cikin magoya bayan jam'iyyar PDP suke nuna kamar takaicinsu da cewa yau an zo ba aiwatar da wani abu ba, kuma gashi kotu ta tashi. Kusan abin da za mu ce shine magoya baya da wanda suke addu'a su ƙara haƙuri. Ita yaƙi dama haka yi, ba wai ƙaramin yaƙi ne muke yi ba, wanda muke yaƙi da su a shirye suke ta koyaya su ga sun kawo mana tsaiko a cikin wannan tafiya. So idan dai da addu'a, in Allah ya da duk abin da suka yi, Allah zai ba mu iko za mu yi overcoming. Mai girma ba na ji wasu na maganar kamar mai shari'a ta ce ta cire wannan ranar saboda yau kamar ba a yi wani abu wanda zai zamanto ta sashi a cikin ranar kawo shaidun jam'iyyar PDP. Da kan kotu ta cire ta saboda ai zai zama rashin adalcin ya yi yawa. Mun zo da shaidu, mun shirya, an ba da oda daga babbar kotu, a ce kuma an kawo wani rudani da zai hana ba a saurare mu ba, sannan kuma a ce an saka ranar a cikin ranakunmu, ai rashin adalci zai yawa. Da haka kotun da kanta ta cire ta ce banda cikin ranakun da muke da su don mu gabatar da shaidu banda ranar yau. A ƙarshe mai girma barista, wannan kotu za ta ci gaba da zamanta kenan gobe domin sauraron wayannan. Insha Allah gobe za mu ci gaba da kawo shaidu, kuma za mu yi kokari mu ga kamun gobe mun warware wannan ranin Allah da mun zo
kamata. to godiya muke barista.